Like a Hellcat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da yau. Yau za mu yi darasi akan wani application gashi da kuke gani, tsawon sekiran ɗin ga. Wannan application zai taimaka mana mu masu Android, saboda yanzu mutane da yawa suna amfani da wayar Android. Mutum sai ya gane shi da waya sai ta faɗi, haga kiran ɗin nata ya samu matsala, ya ɗan fashe haka. A wani lokaci yana son shi rubutu ko yana son ya haɗa wasu lambobi, sai ya danna sai ya ga wannan huri ba zai danno ba, sai idan nan sai wani huri shi ta yana son ya sa lamba 1 sai lamba 9 ta shiga ko lamba 8, kenan kiran ɗin ya samu matsala, kenan kamar kiran wanda ya fashe. To idan kai kallon wannan bidiyo ɗan uwa, wannan matsala ka magance ta. Ko kuma babbar waya wadda take tana da girma, wani lokaci za ka so ka taɓa wani huri sai ka sa hannu biyu dole ka taɓa ta. To idan ka yi dibi wannan bidiyo ɗan uwa, insha Allah da hannu guda za ka yi aiki da babbar wayar ka wadda kake jin daɗin aiki da ita. Za ka je cikin Play Store ka rubuta application kamar yadda aka saba, sai ka ɗauko application wannan gashi nan, wannan kuka gani mai ekibiyan ɗin nan, one second pointing nan, ko da yake turanci na ni ba jin turancin nake yi ba, amma insha Allah za mu yi bayani dalla-dalla. To ba tare da mun cika dogon bayani ba, sai mu shiga cikin application kamar haka. Wanga gashi nan da kuke gani, gashi bari mu shige shi. Mun shigo cikin application gashi nan, kuna ganin ga bayanan nashi duka, mutum zai iya karanta ya ga abin da yake niyya. Gashi nan ya ce kafin ka shiga cikin application ka yi mai approbation ɗin nan, gashi nan ya ce ka ba shi dama. Gashi za mu ba shi dama ta farko kamar haka, authorize, gashi nan sai ku zaɓa wannan gashi nan. Mun gani mun ba shi wannan dama, sai ka yi baya haka. Allah, sai ka koma debut ɗin ga nashi, ka shiga nan, zai kai ka cikin setting ɗin wayanka. Yana son kai activate ne, gashi nan kuna gani. Yanzu nan da activate na haƙi, in kai activate ne shikenan ka ba shi dama ya yi aiki cikin waya kamar haka. Sai ka taɓa bayan ɗin nan. Mun gani mun hauda shi haka, sai mu koma baya, mu dawo nan. Yanzu sai mu ƙara shiga nan mu gani. Kun gani gashi nan ya buɗe ke mana kamar haka, sai ka yi authorize. Gashi nan kuna gani ya hau, gashi nan ya hau. Kun gani wata alamar kibiya ga ta nan ta hau akan application ɗin. Zai nuna maka kamar haka, ko da yake mu wayar mu ta ɗan shiga wani huri ne, ba mu da matsala dai da wannan. Sai kai haka, sai ka koma baya. Gashi kuna gani, ala wannan application ɗin shine gashi da kuke gani. Ga wata kibiya nan ga ta nan kuna gani, wannan mai yawo shine application ɗin. Wannan kibiya ita ce za ka ba umarni ka aika ta duk inda kake so a cikin wayarka ba tare da ka samu wata wahala ba. Shi ma wannan ɗangun gashi nan kuna gani, za ka iya karkata shi inda ka so. Idan ka karkata wayarka zai koma waje ɗaya, in kuma koya ma wannan waje zai juya haka. Yana da gun guda biyu gashi nan da kuke gani, sha da alamar tauraruwa sama. Yanzu sai ka shiga kamar haka wajen da za ka ɗora lamba kamar haka. Gashi nan zai buɗe ke mana. Voila, yanzu gashi muna son mu sa lamba haka. Kamar misali kiran ɗinmu ne bai da lafiya na waya, waje ya taɓu, idan muka sa lamba wata ba ta yi. To wannan ɗangun na tsakiya shi za mu yi amfani da shi, za ka shafa haka. Da ka taɓa shi application wannan kibiyan ɗin zai sa maka abin da ka taɓa, zai taɓa maka 'yan lambar da kake son ka sa. Ga ta nan kuna gani kamar haka. Gashi kuna gani. Gashi kuna gani kamar haka, ya sa mana lamba 7. In kuma muna son mu sa 0 ko kuma wata lamba hakan ga, sai mu koma mu taɓe ta kamar haka. Kuna gani duk inda mun kake shi wannan abu shine zai yi. Ko kuma mu sa tauraruwa kamar haka. Gashi nan kun gani ya sa mana wannan lamba ga ta nan, saboda ita ta mun ka taɓa. Mun yi niyyar mu sa tauraruwa, yanzu za mu sa tauraruwan ɗin. Gashi kuna gani ta shiga. To kamar haka za ka bi duk inda kake da wani letter da kake son ka rubuta ko wani lamba, wannan application shine zai baka dama. Idan ka koma ɓangaren rubutu, kana son ka yi rubutun wani abu, wata lamba sai ta kasa shiga maka,
za ka yi amfani da wannan gashi nan wannan kibiyar za ka kawo ta kamar inda lambar da kake son ta shiga kamar haka. kun gani gashi nan ta samu na lamba A, kamar sunana nake so in rubuta sai ya kiran nawa yana da matsala idan na taɓa wani waje zai kai ni wani waje, sai in shiga haka nan sai TE in rubuta Ibrahim gashi nan da wannan abin za a rubuta duk gaba ɗaya kuna gani gashi nan kuna gani zai rubuta mana komai muke so kuna gani gashi nan. Kamar haka za ka yi duk ka magance wannan matsala. To masha Allah, sai mu koma bayan mu nuna muku yadda mutum zai sauke application ɗin ko kuma yanda za ka abin gashi ciki ne. Yanzu sai ka taɓi wannan alamar tauraruwa ga ta gefe da kuke gani gata nan ta saman ɗin nan. Wala in ka taɓe ta kamar haka za ta nuna ma kamar haka. Idan kana so ka abin gashi ka koma fuskan wayan ɗin ko kuma ka sauke wannan abin ya daina aiki za ka iya shiga kamar haka. Wannan kun gani shine nan za ka iya ƙara mai volume na wayar ɗinka gashi nan kuna gani nan za ka iya rage, nan za ka sa shi silence, nan za ka iya buɗe bluetooth, nan mode abin za ka iya sa shi. Idan za ka koma fuska sai ka yi haka ka taɓi wannan gashi nan mai alaman gida home ɗin nan da kuke gani. kun gani kamar haka gashi nan ya dawo muna fuskar wayar mu. To gashi kuma idan muna son mu koma wani ɓangare kamar haka bari ku gani. Kamar idan mutum yana son ya koma wani gun ne zai iya taɓa wannan home ɗin gashi da kuke gani kamar haka. Gashi ya dawo da mu. kun gani yana niyyar zai koma bayan ɗin gashi nan kuna gani dai. To kamar haka ne za ka bi duka magance wannan matsaloli insha Allah ɗan uwa. Ai muna subscribing wannan channel ta Ibrahim Cisse. Insha Allah muna tare da ku, za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani nan mu gyara wayoyinmu